Bismillahirrahmanirrahim. Lube godara kashi na 6. Kullum Zayyad da Humaira jinsu suke yi tamkar sabbin ma'aurata. Shekara 5 da aurensu, sai da suka kintsa suka kwanta bacci. Zayyad ya nuna buƙatarsa. Cikin ɗaga murya Humaira ta ce, "Ni kan me yasa baka son zaman lafiya ne, Abban Insaf? Ka yi wa Allah ka bar ni na huta." Zayyad ya ce, "Tafiya zaki yi, shi yasa zan yi na bankwana." Abu tamkar yaƙi suka shiga kokawa. Wannan ita ce babbar matsalarsu a zamantakewar su na aure. Zayyad akwai buƙata, ita kuma Humaira san bata damu da wannan ba, don dole take biya masa buƙata. Sai da ya nuna ya isa sannan ta haƙura ta sallama kai. Almost 2 hours ya ɗauka yana abu ɗaya. Ba ƙaramin ƙoƙari Humaira take yi wajen ɗaukar buƙatar Zayyad ba, babu yanda za ta yi ne. A daren suka yi wanka, ya hau nafilarsa. Bayan ya gama, ya janyo sistem ɗinsa, ya shiga aiki. Headquarter ɗinsu yake tura saƙo. Daga can ana karɓa gami da information ɗin da suke buƙata. Humaira da take kallonsa, dogo ne irin wanda ake cewa jen ɗin nan. Jikinsa madaidaici ne, ba za ka kira shi mai jiki ba, kuma ba za ka kira shi siriri ba. Jikinsa a murɗe yake, irin alamar yana ɗaga ƙarfe. Chest ɗinsa, komai nasa daidai lafiyayyen ɗa namiji cikakke. Idanunsa tamkar mace mai jin bacci, hancinsa daidai fuskarsa, haka ma lips ɗinsa masu ɗaukar hankali. Babu wata alama da zai nuna shi ɗin ɗan sandan farin kaya ne. Haskensa har wani jajaja yake yi. Gashin kansa baƙi ne sosai, wanda kullum luf yake kwance, alamar yana yawan saisaye. Gashin bakinsa ya zagaye pink lip ɗinsa. Ya aka yi ne madam? Muryarsa ta dawo da ita daga duniyar tunaninsa da kallonsa. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ce, "Ina tunanin idan na tafiyan da za ka yi ne. Ina ƙaunar ka Habibina." Murmushi ya yi yana faɗin, "Au, da gaske?" Dariya suka yi. Ta ce, "Ka ajiye aikin nan, ka kwanta ka huta, kar wani ciwo ya kama ka." Ya ce, "Ya zan yi, amma sai na kammala da wannan aikin tukunna. Bana son na jima da yawa ban koma ofis ba." Bata ce komai ba, illa iyaka ta yi shiru. Kafin wani lokaci ta ce, "Okay, good night." Ta rufe idonta sai bacci. Sai da ya yi sallar asuba sannan ya kwanta bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sa'idu Lawan Rabe da Ali ne zaune a ɗakin Baba Delu, mahaifiyarsu. Tana zaune a bakin gadonta, tana karkaɗa ƙafa. Sanin in dai ta gansu a haɗin nan, to wani abu ne suke ƙullawa. "Ya aka yi na ganku a lokaci ɗaya, ko maganar auren Alin ce?" Baba Sa'idu ya kuma gyara zama ya ce, "A'a Baba, ba wannan ba ce. Dama hankalinmu ne wallahi ya ƙi kwanciya da zamanki a gidan nan ke kaɗai." Baba Delu ta ce, Au, ba na hana ku maganar komawa ta gidan nan ba? Na faɗa muku na fi jin daɗin gidan nan." Baba Rabe ya ce, "Don Allah Baba ki yi haƙuri. Cikin gidan ai ya fi daɗi. Ƙaddara ce ta saka kika fito, to kuma wacce aka fito domin ta ba ta gidan, to zaman me kuma kike yi a nan ɗin? Ki koma can sassanki, sai ki zuba hayar a nan, ba shi kenan ba." Ta ce, Rabe, ka fita a idona in rufe. Watakan so kuke yi in koma can a gidan ana fama da lube, don na san halin matanku sarai, ba girma na suke gani ba, kuma ba sa da girma sai na jiki. Su sa yara suna aibata min jika ana mayya ce ko? A'a, tare suka ce, "A'a Baba,
Lube fa ‘yarmu ce, ko da mai ya ce babu yadda za mu yi da ita. ‘Yar Ali ce fa, Alƙur'an babu ko yatsa babu wanda zan bari ya ɗaga mata, bare a kai ga haka. Baba Sa'idu ya ƙarasa da sharhi. Baba Delu ta ce, ni dai na fi son na ga na aurar da yarinyar nan, hankalina zai fi kwanciya. Baba Lawan ya ce, ai kamata ya yi Ali ya fara aure tukunna, yanzu a ce ya ta yi aure uba yana zaune, ai hakan bai kamata ba. Ki amince idan ya so sai ya aurar da ita a can gidan. Baba Sa'idu ya ce, don gudun gori ma sai a haɗa ta da Manu ɗan uwanta. Baba Delu ta ce, ni dai ba na son na koma gidan gandu a yanzu, gaskiya saboda ku tashi ku bani guri. Ali mahaifin Lube ya ce, baba ki koma nan can ɗin don Allah. Ta ce, zan koma, amma sai ka yi aure, kaga sai in bar maka nan ka yi zamanka ko kuwa. Duk suka ce haka ne baba. Ali ya ce, to ni me yasa ba zan zauna tare da ‘yan uwana ba? Ko nan ba sai a sa ‘yar hayar ɗin ba, don ni ba zama nake yi ba. Baba Delu ta ce, sai mu yi zamanmu da matar autana, don duk inda suka bullo mata sai ta toshe. Dole suka haƙura har a aurar da Luben da take so a aurar, sannan ta bar gidan. Ina Luben take ne? Cewar Lawan. Delu ta ce, tana nan maƙota gidan Zayyanu, wallahi mutanen kirki ne, suna yi mana hidima sosai. Allah sarki, an kuwa gode musu sosai. Kowannensu ya kawo abin da zai bata ya ajiye mata, ta musu godiya da sa albarka suka tafi. Lallai yaran nan an haife ku da in haife ku da ciki na, ku zo kuna yi mani wayo ko? Kar nake ganin ku, insha Allah sai na aurar da Lubabatu wa miji na gari, har da wani yi min daɗin baki. Ina sane na ƙi maganar ku. Da ɗan uwanta ne, amma Manu ɗan uwanta ne, amma Lube sai ta zaɓi miji ta darje in Allah ya yarda. Lube na filin kaci uwaka, tana can sai faɗa take yi da ta saba da ake yi da ita. Alƙur'an babu hegiyar da ta isa ta zagi babar ƙawata in barta. Ehe. Ƙara ƙaurewa aka yi. Amina ma ta shiga suka yi wa Tini duka. Yarinyar da bata wuce 13 ba, duk sa'anni ne. Da gudu Hamza ƙanin Watini ya je gida ya faɗa. Inna Maimuna babar su Watini sai ta tashi tana faɗin, a ina yaran suke? Me yasa aka yi faɗa da ‘yarta? Mayu ne fa. Mu je ka nuna min inda suke. Yau sai na ci babanta, sai na ci uban Lube a garin nan. Cefanen da aka aiko mata da shi ta gyara, haka ma kajin da za ta yi amfani da su. Stew ta shirya masa mai kyau wacce zai kwana 2 yana amfani da ita. Ta yi masa kek, samosa, donut. Sosai Humaira take gatanta mijin nata don son faranta masa. Tun safe bai shigo gidan ba, sai da rana ta take, domin zaga gari ya yi shi da ɗan liti. Fitowarta kenan daga wanka, ta kammala aikinta, ɗaure take da short towel wanda da kaɗan ya rufe mata mazaunanta, haka ma saman breast ɗinta a waje yake. Santalan cinyoyinta ya bi da kallo. Ta ce, ni na san dole ka dawo irin wannan rana da ake yi, kana can cikin ɗan ƙaramin shagon nan naka, kaman ba na mutum ba. Zayyad da idanunsa suka fara sauyawa, har wani ruwa suke tarawa na jaraba. Ya ce, don Allah Humaira ki fasa tafiyar nan, wallahi zan shiga wani hali idan ba kya kusa da ni. Kutumar tabɗijan.
ai kuwa abban Isa sai dai ka yi haƙuri ka koyi juriya, na tabbata Allah zai sa maka dangana idan ba ka gani na. Zayyad ya ce kin fi kowa sanin sha'awa halitta ta ce, Humaira ko mahaifiyata ba ta sanni kamar yadda kika sanni ba. Ƙunƙunni ta hauyi na ita ba za ta haƙura ba, ta faɗa a ranta tana kammala alwalar da take ɗaurawa ta nufi ɗaki. Duk tsaurin Zayyad da jarumtarsa a kan mace ba ta tasiri. Ɗakin ya bi ta, zaune take tana murzawa fatar ta man lotion ɗin da take shafawa mai sanyin ƙamshi. Ta haɗa rai, kallonta kawai yake tamkar ya haɗiye ta. Santa da sha'awar tana ƙara samun muhalli a zuciyarsa. Affan na kan bed yana wasa da shi, yana ta gwarancinsa. Ɗaki ya bari ya shiga toilet don watsa ruwa. Wanka ya shigo ɗaki, ya buɗe trolley bag ɗinsa, ya ɗauko jallabiya brown ya zura. Babu wanda yake kulawa a cikinsu. Kwanciya ya yi don ya ɗan matse. Ya ji ta ce, ba dai bacci za ka yi a zafin nan ba. Banza ya yi da ita, ya soma rufe idanunsa. Baki ta taɓe, ta ci gaba da shirya kayanta da na ɗanta. So yake ya sami sauƙi, ya sa ya kwanta, amma tamkar tsumi sha'awa ce ke ƙara bijiro masa. Never. Gaskiya ba zan iya ɗaukan tsawon lokaci ba. Wani tsawon lokaci ma zan ɗauka ina lallaɓa ki? Ok, ni kenan ban san ciwon kaina ba da nake miki duk abin da kike da buƙata ko? Ke kin kasa ɗaukar lalurata. In fact ma guje min zaki ko? Ki sani muddin kika tafi, kika bar ni, ki kuka da kanki. Na rantse da Allah babu abin da zai hana ni tafiya gobe, ta faɗa tana takaicin irin sakayyar da Zayyad yake mata na hidimar da take ta faman yi da shi. Ya ce, ok, mu zuba mu gani. Ya fice ransa a ɓace. Jarababbe ba shi da aikin yi sai abu ɗaya. Ta ƙarasa tana hararar hanyar da ya yi. Ko lunch bai dawo ya ci ba, ya yi zamansa a shago. Maƙota Humaira ta shiga tana yi musu sallama. Gidan Baba Delu ta yada zango. Baba, ni fa gobe zan koma garinmu. Baba Delu da take faɗin lagwani sai ta tsaya tana sakin zare ta ce, tashi za ku yi? Haba irin nan, wani abu aka yi muku? Dariya Humaira ta yi ta ce, a'a wallahi ko kaɗan. Ai shi yana nan, ni ce dai zan koma gida. Baba Delu ta ce, to, wata sabuwa, me yasa ke kuwa zaki tafi bayan an saba? Ta ce, zaman nan ɗin ne da yake ƙara fita raina. Amma ba a rabu ba, zan dinga zuwa. Baba Delu ta ce, Allah sarki, za mu yi kewa ba kaɗan ba. Baba, gashi can ana faɗa da Lube. Da sauri Delu ta miƙe tsaye tana faɗin, kai ni yasu, bari in zo mu je. Humaira ta ce, Allah ya shirya Lube. A ina ne mu je ni in taho da ita. Baba bari in je. A'a ke yar nan. Baki san yaran garin nan ba su da kunya. Kai mu je. Ta yi gaba. Humaira ta ce, Allah ya sawaƙe. Yarinya kamar karya, daga faɗa sai hauka. Da haka ta koma gidanta. Ke, cika ni na ce, cewar inna Maimuna tana isowa filin kaci uwaka wanda babu babba sai yara. Ana ta ziga Lube akan ta caskala wattini. Duk da kuwa kuka yarinyar take, amma ta ƙi rabuwa da ita. Lube na faɗin, ku bar ta, Alƙur'an sai na sauya mata halitta. Ta kuma Lube inna ta yi ta ɗauke ta da mari tas.
kake ji. Wani irin ihu Lube ta kwala, wayyo idona, na shiga uku, idona. Tsalle take tana juyi a wajen. Inna sai sababi take yi. Hegiya irin masifa da jarraba, ke kaɗai kin buwayi yara a gari. ‘Yar mayya, ko ke ce maitar yau sai na ga waye ya tsaya miki a garin nan. Ni da kike gani na ci dubu sai ceto Alƙur'an. Baba Delu ce ta ƙaraso, ganin su Mara riƙe da Lube wacce aka tsaya tana ta uban ihu idanta ya tsiyaye. Inna na hango Delu ta ja hannun ‘yarta suka bar wajen. Waye ya dake ta? Cewar Baba Delu. Take kowa ya hau faɗin, innar Wattini ce ta fasa mata ido. Ido? Cewar Baba Delu ta dafe ƙirji. Lalube Lube ta hauyi tana faɗin, Baba ta kashe min ido. Na makance. Cikin kuka da tashin hankali. Baba Delu hankalinta ya yi mugun tashi ta ce, ya subhanallahi, kwaron kwatsa ba zan yarda ba. Watan tara na makafi a gulu. Ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan ahalinki Maimuna. Ta ce, ku je gidan gandu ku kira min Sa'idu da Rabe. Cikin tashin hankali take magana. Lube da ko zafin marin ya baje amma ba ta ji. Ta ɗaga kai sama tana ware hannu tana lalube ta riƙe Baba Delu gam. Zayyad da ɗan Litu suka biyo hanyar, ganin yadda aka cika wajen suka ƙarasa. Hango Lube ya yi baje a ƙasa, kai a sama tana faɗin, bana gani Baba, bana gani, sun makantar da ni. Da hanzari ya kutsa ciki yana faɗin, lafiya Baba, me ke faruwa? Baba Delu take ta matse ƙwalla. Ta ce, mahassada sun ƙarasa min Lube, an kashe mata idanu. Ta kunce gefen zane ta hau share ƙwalla. To, a nan za mu dakata. Sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu.